jarumar ta wuce ko ina da ke nace in har ina numfashi babu wanda zan barwa dawa zan kai ki can duniyar kauna can babu komai ba kowa sai ni da ke inuwar kauna da ni da ke bishiyar kauna idan da ke to zan zauna idan babu ke to ba ni ma dan ni da ke zan zaunawa turba ta so min daukawa da ni da ke zan zaunawa kauna na so ni na dauka don babu ni ba darawa ruwa na so yayi saukowa da ni da ke mi sauyewa idan babu ke to ba ni ma dan ni da ke zan soyewa cikin ido ki kallowa don zuciyata ba kowa idan babu ke to zan hauka don zuciyata ba kowa idanuwa za su yi kwalla dago ido ki kallowa idan babu ke to lallai ko zuciya za ta yi kwalla da ni da ke a fagen kauna gare ki zan nunin kauna idan babu ke to ai ba ni cikin zuciya burin raina ko na soki daukowa ruwa na soki kawowa idan babu ke to ai ba ni dan ni da ke zan soyewa na so bai shillawa zamaniya zai shillawa ki dan kama hannu na kirke idan ni da ke zan shillawa motar gida na yi daukowa da ni da ke miyo arwa mu dan kama jirgin so madabe dan ni da ke mi shillawa ni ne naku Jamilu wanda kuka sani da amma domin neman karin bayani za ku tuntube ni a numban waya mai kamar haka 09060586367 na bar ku lafiya jarumar ta wuce ko ina da ke nace in har ina numfashi babu wanda zan barwa dawa